قاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأر مع وليه إمام المهدي أجل الله فرجه الشريف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو وانا رانا تي wanda ta dace da ranar 10 ga watan Al-Muharram, wanda kusan duniyar musulmi ta san da cewa akwai wani babban al'amari wanda ya faru a daidai wannan rana ta 10 ga watan Al-Muharram shekara ta 61 bayan hijirar Muhammadu Rasulullahi daga Makka zuwa Madina. Duk da yake da yawan al'umma an yi ƙoƙarin a ɓoye a hakikalin menene ya faru, amma dai abinda Allah ta'ala yake cewa yuriduna litu'ifu nurallahi bi afwahihim wa ya'aba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-mushrikun. Wani waƙiya ce wanda ta kasa ta ɓoyo ga al'umma cewa a daidai irin wannan rana bayan an tare jikokin manzon Allah ƙarƙashin jagorancin imamin wannan zamani Imamu Husaini aminci Allah ya tabbata a gare shi da shi da sahabbai ne wanda ba su wuce su 70 ba, runduna ta makiya Allah wanda Yazid dan Muawiya ya turo da sojoji sama da mutum 70,000 wai su tilasta Imamu Husaini su yayi mubaya'a gare shi a matsayi ne na shugaban musulmi. Kuma rashin yin wannan mubaya sai ya zama shi a sakamakon da ya tilasta ya saka su a zuriyar manzon Allah, an ka tsare su a cikin girjin rana a cikin dajin Sahara a daidai inda babu ko digon ruwa, aka hana su ruwan sha ballantana ruwan da za su ɗauka su yi ibada. Yara da mata suna kuka a cikin irin wannan hali, cikinsu har da ɗan jinjirin Imamu Husaini wanda ake ce ma Abdullahi Radi, wanda Imamu Husaini ya ɗago shi yake cewa idan mu mun yi muku laifi, shi wannan jaririn ya yi muku laifi ne, in ba za ku ba mu ba to shi ku tausaya ku ba shi gwan ruwa ya sha. Wanda Umar ibn Sa'ad ya sa harmala ya halibi makoshin wannan jariri da kibiya, jariri ɗan wata 6. Kuma abinda su Yazid suka yi bayan an ki abinda an kai na kashe jikan manzon Allah ba ɓoyayye ba ne, ya faɗi gaba ɗai, ya faɗi bayyane cewa ina da kakanni ne suna raye waɗanda an ka kashe a Badar, da sai su ga ya ɗauko musu hansa ga abinda manzon Allah ya musu Badar. Manzon Allah waye ya ƙawa Badar? Kafirai, mushrikai. To yanzu kenan shi wakilin su wane ne? Wakilin kafirai ne. Amma abin ban mamaki wai duniyar musulmi ta yanzu sai ka samu su masu cewa malamai ne, wai suna ƙoƙarin ba da kariya gare. To abin da ya kamata mu sani, wannan al'amari na juyayen Ashura ba yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, an fara shi tun kafin bayyanin Muhammadu Rasulullahi. Ka je ka diba tarihi tun ranar da Annabi Musa alayhis salam ya haɗu da Annabi Hidir alayhis salam, darasin farko da sun ka fara karanta waƙi a Karbala, kuma sun kai kuka a kanta akan abin da ya shaji kan manzon Allah. Sannan manzon Allah ya yi kuka, Kadibir ta da yake cewa Nurul Absar ya kawo cewa har manzon Allah ya ɗauko ƙasa ya ba ummul mu'minin Ummu Salama cewa gata ta rike duk ta kata koma jini an kashe jika na Imamu Husaini a Karbala. Halbin Nasir Yasir na labbai ka ya Husaini, labbai ka ya Husaini, labbai ka ya Husaini. To ban san menene ne yanzu a samu wani har yana damuwa ko yana nuna kariya ga waɗancan mutane, har kaji ana cewa wai sunna wannan rana wai a kaci kaci, wai sunna ta ayi kokowa tsakanin toba shi da toba shi, ya su sun kirkiro ne domin su rufe hakikanin aibin da sun kai. To amma alhamdulillah Allah ta'ala ya cika hasken addininsa, kuma yaki sai ya bayyana ta hasken addininsa. Kuma tabbas mu wannan rana bisa ga karantar su wajen jagorori na addini ayyamatul huda
waɗanda manzon Allah ya bishara abi rana ce ta juyayi taya manzon Allah zaman makoki don haka daga cikin sunnanta aka son ayi wanda suka sunnanta mun ayi mata hoda cewa duk wani ma'abuci walaya ga iyalan gidan Muhammadu Rasulullahi to kai ya raya wanga ni da zagatarka ko da ta bida abinci ta yadda ka san in mayanka ya mutu zaka zamna gida kai tsamshi ta asiya to wannan yini abinda as-sunnah da manzon Allah yake so muraya shi da juyayi ba ma mu tai zuwa hidima akan wada tashin wani abu daban ba to haka mu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad alhamdulillah bisa ga hasken da Allah ya tayar muna bisharar mujaddadi Usmanu ta gamma da wallahi rahmati cewa Allah ta'ala zai bayyanar da wani bawan Allah wanda in ya taso da yunkurin addini ce ka annahu huwal mahdi sai ce wa Ibrahim ismu yace amma Ibrahim ne suna ne sharafuddin mallam Ibrahim saksaki Allah ta'ala ya saita dalili ne yara ya suka ta mu don haka mu muna cikin sahun masu taya manzon Allah juyayi muna yaba manzon Allah ta'aziyya muna yaba Imam Ali ta'aziyya muna yaba Sayyida Zahra ta'aziyya muna wa Imam Hassan ta'aziyya da dukkanin shahidan da sun ka hadi a Karbala sannan muna wa mallam saksaki ta'aziyya da dukkanin sauran mu'minai kuma alhamdulillah wage a Ashura abinda take koya mana ba a sallama mazalunci tunda Imam Husaini ya Imam Husaini yayi saranta ga azzalumai da an samu sunna sai a ce to ai ko Husaini da ka tako bi sallama waye to sai yace in dai addinin Muhammadu Rasulullahi ba zai tabbata ba sai an sare yace in kana dinin Muhammadin la yastaqimu illa bi qatli yace fa yasuyu Husaini yace in dai addinin manzo Allah bai tabbata sai an kashe yace to ta kubba koyo ga kaina to haka sai nuna mana ta ai saranda labbaika ya Husaini labbaika ya Husaini kuma alhamdulillah manzo Allah yana raye yace duk wanda yace talbiya ta Imam Husaini to ya karba mishi yace kuma wanda bai karba talbiya Imam Husaini ba bai tare da shi a don haka a fananan Karbala Imam Husaini yayi kira labbaika ya Husaini yake cewa hal min nasirin yansuruna labbaika ya Husaini labbaika ya Husaini labbaika ya Husaini labbaika ya Husaini to kuma alhamdulillah abinda Imam Husaini yake cewa misli la yubayi umislika ya Yazid yace ina yace wallahi har abada ba zai mu ba a kaire kamar ya Yazid tabbas don haka yace labbaika ya Husaini labbaika ya Husaini labbaika ya Husaini to alhamdulillah wani abu da zan rubuta muna shi ya alhamdulillah Allah subhanahu wataala ya tabbata muna ya bayyana muna dama manzon Allah yace ulama ummati ka anbiya ubani Isra'il mallama al'umma ta kamar annabawa mani Isra'ila ne kuma tabbas duk wanda ya bi tafarkin annabi da iyalan gidan annabi sai abin da yake annabi da iyalan gidan annabi ya shaye muna cewa duk kasan nan babu mabi zahiri ga iyalan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar mallam Ibrahim saksaki to haka shi ma yanzu yana hannu azzalumai azzaluma hukuma wanda wasiyan Allah Buhari ke wa jagoranci sun tsare shi yau shekara kusan uku da halbi ga ciki ne wanda misalin abin da ya faru Karbala kana iya cewa misalin abin da ya faru a Gillesu an zubta sama da mutum 1000 mabiya malam an kona wasu da ransu sannan cikin waɗanda an ga kasa hata ƴaƴan malam abin ban takeici da ban tausayi an halbi yaron malam kunyar jiki ne ta watsa ga huskan malam a gaba ga malam kamar yadda an ka kashe Aliyu al-Akbar da Ahmadu Sani wanda an ce lokacin da Ahmadu Sani ya kito kogin hama a Karbala wallahi fasikan Allah sai sun ka gudu sun ka ce ga manzon Allah na ya taso saboda kamata da manzon Allah amma cikin haka sun karunce da sun ka kashe shi sai zama haka shi ma malam aka bi iya ne ba tare da yanayin komai ba kamar yadda Imam Musa ya ce musu na kashe wani ne kuke bidan tiri ne a kaina yace na tuke wani ne kuke bidan ku kwatan mishi yace ko na tsaye da wani kisasi ne kuke son ku yi a kaina suka ce a kashe ka dai zamu yi haka sai yin saksaki a bisa kullu bai ji duke kowa ba bai amshi bai kashe kowa ba amma aka zo a gida aka jiran mai akan yana biye da tafarkin Imam Husaini to yanzu gare mu al'umma
duk wanda ka jin sauti sai ka saurara ka yanke maka kan uzuri yadda manzo yadda imamu Husaini yayi kira a falalan daji yana neman mataimaki yace kuma ka taimake mu domin ka amfanar da kanka a aljanna Allah gobe alkiyama to sai yin zakzaki ya fesa kullu shi ma yana kira hal min nazirin yansuruna labbaika ya husaini labbaika ya husaini labbaika ya husaini labbaika ya husaini ayyaka min nazilla to kuma alhamdulillah abinda yake son mu shine mu jajirce akan ganin sai yanci ya samu gare shi don haka kamar malam Sidi Maniro yake cewa wacce mu zara da muka yi lalle wannan taron da mun kai to alhamdulillah Allah ya saka alheri amma dai babban abinda zai zama sako abinda zai burkewa mu hadu Abuja insha Allah sani wallahi haƙin kare karka kawo mini wani uzuri in ba wanda aka karɓa daya ga Allah subhanahu wataala ba saboda ba mu da matsayira ba mu da mataci in ba malam saksaki ba insha Allah kuma biyayya gare shi da sadaukarwa gare shi to sadaukarwa ce ga manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah bayan ta ciri akan kare malam saksaki ba ta ciri ne kan kare Husaini domin saksaki shine Husaini Tsamani to haka dole ne mu amsa tarbiya ta free free saksaki free free saksaki free free saksaki free free saksaki Buhari free saksaki Buhari free saksaki Buhari free saksaki Buhari free saksaki to shikenan insha Allah kuma kafin mu yi addu'a hususan ma ga wanda suke cikin gari kasan akwai dakarun Yazidu Hayyan waɗanda ba su son a nuna bakin ciki da abin da ya faru ga Husaini to mun ji labari suna ne suna ɗaukar nasu matakai ko ba haka ba ƴan kuwa banza don su jami'an tsaro muna HIS kila wala Allah alama tana nuna cewa suna son su yi aikin da an ka ɗauke su akai ne don ba don mu son kai ba ka'ida ta a kare duk wanda ke tahiyar da al'amari ne ba tare da yayi tsokana ba a kare shi a bashi kariya don haka in ma mun ce ba mu gore ba ta yau nan yi ba don ba don mu an kai ba ko ba gane ba to abinda nake cewa su waɗannan kam musamman waɗanda a cikin gari musamman inda ake ce marija irin su rijar sauri wai mun ji sun yi kwanto wai sai an shigo wai sai an kare ashe ba ku cika dakarun Yazidu ba kun ka kitar banmu na nace da Allah ai sabuwar Karbala wannan cewa kulli yawmin ashura wa kullu ardin karbala wai sai an kare ta mayo da su kai sai ka kata wai sun laba su buge ka mun tsoro ta ne to tsoro ne in gaskiya ne ku hito ai gaba da gaba gaskiya ba shi nan ba sai a ga wane ne to wai za su ciyo don a kiyaye kuma in kun ka ba an ce kan mutun shi tayi ba amma a kiyaye da wuri ake in kuna tahe wani yace shire ne a koya mai tare are kuwa a koya mai tare to insha Allah za ku ba malam to malam Aminu